aku mai bakin magana a yau ma na zo zan yi magana wai baby ya aka yi ne ni fa ban faga ne ba da siya ka sallah ta sana ji ka shuru Allah ya gare ni sai eh kin san yanayin da wani irin yanayin gari ba ta sallah bugun buga ba ta ka sallah ba ta kami ga sallah tsoron kwana uku sabuwar singa zaka samu jaka takalmi masu kyau kala kala da kake so yanzu nan budurwa ta sa ni a gaba idan ban siyo ba mun rabu ina ina lallaba kuma ga sauki a farashi mai sauki yake siyarwa yan Musa to anya ba can zamu ba a to ai yanzu lallaba zaka ka je gida ka ta to ka kuso ka yaki to abin da ka tara sauki na ga ke sai da kayan sa ai shi sa kake buje ina ga zai yana tafi yanzu kawai kaje ka dauko kudi ka gangara kawo a daidaita ka je yan Musa collection kana zuwa zai baka kaya akan farashi mai sauki baka baka ba wahala ya fi kasuwa sauki nagode